mazaje na ji daɗin ganin ku zuwa yau. So dama wani bayani ne zan yaɗa mana ga samarai matasa game da maganar siyasa, ko ba haka ba? Saboda mu matasa yanzu yadda muka ɗau siyasa mun ɗauke shi kowane irin abu ne ko meye ne, mun dai mai da shi kamar al'adarmu ne ko addini ne. Sai ka ga muna ta juwa kanmu juna ciwo, kashe-kashe wanda bai kamata ma ka kashe ba ka kashe saboda mai kalilan kuɗi da za a baka. Ko abin da zan sa mu gane wani abu ne, ka je an baka kuɗi ka kashe ɗan uwanka kuma abin da bai kamata ba, kai ka san Allah zai tambaye ka me yasa ka wannan abu, kuma nawa aka baka da zaka je ka kashe wani ko ka sara wani adda. Yau kayi gobe kayi, kai aikin ka kenan, ka sha wiwi saboda kai matasa. Wani mai kuɗi 'ya'yansa suna England suna London, zai zo ya baku 100,000 200,000, maybe kai da ƙungiyanka ku nawa ne, ku 5 kun je kun raba kun sha wiwi, kun zo kun samu bayan Allah kun sara musu adda, kun kashe wannan, kun je wannan ciwo, fi sabilillah. Amma su kuma 'ya'yansu ku tuna fa 'ya'yansu ba ma a ƙasar nan suke karatu ba, wani yana America, wani yana Dubai, wani yana ina ne, yana London, suna karatun su fi sabilillah. Amma mu muna nan muna neman abin da zamu ci, amma sai mu tsaya muna ta kashe junanmu. Gobe an yi, jibi an yi, yanzu wannan me haka? Fi sabilillah, mu yi wa kanmu faɗa game ga irin wannan abun. Fi sabilillah, su suna jin daɗi, mu muna shan wuya. Sai sun hau mulki kuma ya zamanto mu ne muke shan wuya a kai. Fi sabilillah, mu yi wa kanmu faɗa mana, mu ne samari, mu ne the leaders of tomorrow. Amma sai ya zamanto kuma mu ne leaders ɗin, mu ne youngers ɗin, kuma sai a zo a ba mu kuɗi mu zo muna cutar da kanmu, muna kashe kanmu, muna yin abin da muka ga dama saboda ƙalilan kuɗi da za a ba mu. Fi sabilillah, haba mu tuna fa mu ma muna da wayan nan, muna da ilimi, mu ma in taimakon za su yi mana, za su ba mu kuɗin, mu ma su ba mu kuɗin mana mu je mu karatu. Ko mu ma yaƙi da jahilci mu yi, amma ba a yi. Sai dai in ka ga mai kuɗi ya baka kuɗi sai lokacin siyasa ya yi, ko ba haka ba? Lokacin siyasa watin ka je ka yi ɓanna, shi kuma ya ci gaba, 'ya'yansa kuma suna can suna ci gaba da rayuwarsu, kai kuma kana nan kana kashe ɗan uwanka talaka saboda an baka kuɗi ƙalilan. Kai wa kanka faɗa mana, fi sabilillah. Inda za ka yi wa kanka faɗa, wani ɗan siyasan ya zo ya baka kuɗi mana ya ce ga wannan 500,000 ɗin ko ga wannan miliyan 1 ka sa 'ya'yanka karatu, sauran kuɗin ka je ka sa kuɗinka a business, ka yi business, ka ga shekara mai zuwa ba za ka taimaka wani ba. Amma ya baka kuɗi, ka je ka sha wiwi, kun sha kaza, ka zo ka kashe wannan, a duniya kana da laifi, a lahira kana da laifi, Allah zai kama ka. Shi kuma ya baka kuɗi saboda ya samu tazarci. don Allah mi wa kanmu faɗa. Yanzu lokaci da ya kamata a ce kowane gaye, kowane yaro matashi ya san yes, ya waye, ya san abin da yake yi. Kuɗi bai kamata ya rinka rufe mana ido ba, ya kamata mu ma mu san meye matsayin mu. Haba da Allah guys, mun wuce wannan abu da hau wani katon banza da zai ba mu kuɗi mu je mu kashe wani ɗan uwanmu, ko mu faɗa da wannan mu yaƙa wannan, ko kuma mu kashe wannan. Haba, in an baka kuɗi karɓa, kashe, ka ci uban kuɗin, ba wanda zai ce me yasa. Amma an baka kuɗi ka je ka yi ɓanna, me ka ci riba a kai? Fi sabilillah, dan Allah mu waye, mu san abin da muke da Allah, mu yi abin da ya dace da yanda addini ya tsara mana. Amma ba wai mu kashe juna ba a hana ka karɓa kuɗi ba. In ka karɓa, hau kai ka ci, hakinka ne. Ko sata yayi ya baka na gwamnati, ko ba haka ba wai ya baka kai kuma ka je ka yi ɓanna ba. Da Allah mu waye da Allah, ga mu waye, mu yi wayo da Allah.